abin da nake so mu yi magana a kan shi tsakanina da ni da ku domin mu fahimci tsakanin mutum biyu da suke alfahari cewa su 'yan Nijar ne kuma suna ƙaunar ci gaban Nijar. Ina so cikin mutum biyun nan ku fayyace mini sakamakon zan gan shi a rubuce kun aiko sakonnin ku wanda zai nuna cewa su waye suke ƙaunar Nijar. A kashi na farko muna da 'yan boko da suke alfaharin cewa su ne 'yan Nijar, su suke ganin cewa dukka sun fi kowa kishin ƙasa, sun fi kowa son Nijar. Hasali wannan mutanen Nijar ta yi musu riga, ta yi musu wando. Wani za ka ga ya yi karatu a Nijar, ya kai jami'a, ya gama karatu shi na jami'a, ya yi komi, ya fita kasashen waje, ya yi karatu, ya samu digirin shi, sai ya buge da neman aiki a inda yake a can kasar, ya samu dukiyarsa, ya yi aure a can, ya tar da abin da ya samu kuma yana can zaune da shi. Hasali wani ko gidansu na gado bai iya gyarawa ba. Kashi na biyu kuma akwai waɗanda sun ɗan taɓa karatun ba su yi zurfi ba, suna zaune a gida ga munan da ban ma gama firimar ba mu tsaya muka ƙarasa ba. Muke fito neman kuɗi a ƙasashen waje, wasu sun yi karatun suna a gida, suna kasuwanci, suna gudanar da rayuwarsu. Duk abin da suka samu za su yi ƙoƙari su raye gidansu domin su mutunta kansu, su gyara gidajen uwayensu, su kyautata mu mahaifin nan su kyautata mu makwabtansu da danginsu. Wannan mutanen kashi biyun nan su waye suke ƙaunar Nijar, su waye suke kishin Nijar. Hasali ma akwai wanda ya tambaye ni, na san shi dan boko ne ma, yayi karatu fiye da yanda kake tsammani, har ya je kasashen waje yayi karatu, yayi harkokin shi a can, ya gama ya dawo gida ya retreat. Wata rana ya rubuto min sako ta WhatsApp, yayin mun bokal yake ce min wai ni ina ta kuwa akan kishin Niger. To daga cikin kishin da nake tamaka Niger, wai ni ya Niger ta min, ina tamakan Niger kishi to ina cewa ni dan kishin ne, ni dan kaunar Niger, ina kaunar Niger, to me Niger ta min? Hasali ma gashi na kasa zama a cikin ta, na gudu na tafi wata kasa ina neman kuɗi. To kaga a cikin irin wannan mutanen da mu da muke zuwa mu yawon duniya, mu nemo mu aika gida, mu faramta wa iyayen mu da rai, mu gina wani, mu yi gine-gine, mu yi aure, mu aure kaunan mu komi da wanda zai samu abun ya koma wata kasa, ya je can ya zauna da ilimin da Niger ya ginu, ya koma can ya ci rayuwarsa a can a kasashen waje. Shi yake maka alfaharin cewa shi yana alfaharin cewa ya yi wanda bai da ilimi ƙaunar Nijar. To abinda mu muke so mu fahimta gare ku fayyace muna da mu da su waye waɗanda suka fi son ƙasa, suke kishin ƙasa. Domin su waye Nijar ta hi bukata a yanzu. Domin mu 'yan Nijar ne, dukkaninmu da mu da su duka 'yan ƙasa ne. Amma akwai wani tazara da wani bambanci da yake tsakaninmu da su, wanda su karatun da suka yi an karantar da su ne, an koyar da su cewa ita Nijar kin nan ba kowa bace, Nijar ba komai bace, Nijar ba ta da komai. Kuma har gobe har jibi 'yan bokon da muke da su, waɗanda suka yi karatu suka kwankwaɗi boko, su fa sun san cewa duk abin da yake karkashin ƙasar Nijar arziki ne, amma ba komai bane, Nijar ba komai bace. Wannan abun sun yaye shi wa waɗannan uwayen gidan da suka koya musu wannan boko, sun yarda su je wajen su yi komi, su yi rayuwa mai daɗi can tare da su, amma a kwashi dukiyar nan a kai can a yi rayuwa mai daɗi, a banmu mu talakawa a cikin talauci, mu da muke cewa Nijar ƙasar mu ce. Wa'annan mutanen duk abin da ake shukawa mara kyau game da ƙasar mu da cin mutunci ƙasar mu da mutanen mu ne, waɗanda suka yi karatu suke ganin su ɗan boko ne, sun kwankwaɗi boko. Ɗan boko nan daga cikin su ne aka samu 'yan demokaradiyya, wanda za su yi to sun yi karatun kuma amma sun zo sun samu wata dama, Nijar ta yi musu riga, ta yi musu wando, sun sa babbar riga a Nijar, sun hau manyan motoci da su da 'ya'yansu, kuma sai su kwashe dukiyar ta Nijar su kai can su ajiye, kuma suna goyon bayan waɗanda ke cewa Nijar ƙasa ce ta talauci. Jama'a, ina so yau ku fayyace mini tsakaninmu da mu da waɗannan mutane, suwaye 'yan kishin Nijar kuma suwaye suke kaunar Nijar.